wallahi Allah ne ai ba ga ga ba duk wanda ya ji nan mun ya da info Allah duk wanda ya ji lokaci ya da info Allah ba da mutum da wannan da shi ba ai ba ina da mun zaki ya zaki ai dan ba shi da zaki kana yi da mai ga cikin babu kadan ruwa dan ba cikin wala ne kana yi da kuma rigan ka dan ba da cikin babu ai ba ina ga idan kun ga ne wallahi da cikin da cikin babu ba yaro ba ma da ba yi ba tana da mai wata kiki ai baba ina ga ma arabi wallahi ba ta fice kana sabon dimbe ai wallahi baba in wannan ya tafi kuma in wannan da dun dun ko aka ce wata ji ba tare kai ba ai baba ina ga ma aka ce wata ji ba tare kai in dai zan wallahi fa ba ka da ba mu da ai baba ina ga ko kuna mu da bayan an sharan ai ya ga wani abu sai ki ba wani ji kuma ga mata da mai kama din wannan kan da yake baba na ga ma wallahi wani kuna duwar jiki mai da kalle wallahi baba na ga ma wani ai baba ne ga ma an fada mun ba ai dai layi na ja da baya zai samu ai na baya ma ya samu ai baba ina ga ma lokacin da abin tafiya ai baba ina ga ma Allah zai yi da mai masu kallon mu Rabe Bahagon Ibola kenan a gaban Baba Abdullahi a shafan buban mai kiɗa mai waka. Ai